mata rahama ne, daraja ne ku ƙarshen daraja sai mata. Rahama ne mu mata, rahama ne, daraja ne mu. Haɗi na musamman domin amarya da mai gida, ko kuma in ce uwar gida da mai gida. Da farko dai uwar gida za ki samu ayabanki guda biyu kamar haka, sai ki ɓare su ki ɗauko abun soye-soyen ki zuba su, sannan sai ki kawo fasassun ƙwanki guda biyu sai ki juye a cikin wannan ayaba, sai ki kawo cokali ki daddanna su, ki ta caccakuɗa su har sai sun cakuɗe gaba ɗaya. Bayan nan sai ki ɗauko siganki aƙalla rabin kofi, sai ki zuba a ɗan tukunya, sai ki ɗaura a kan wuta, sai ki ta jujjuyawa har sai ya zama ruwa. Idan kika ta jujjuya shi ya narke ya zama ruwa, sai ki ɗauko shi sai ki juye shi a cikin wani mazubi na musamman na gilashi, domin ya ɗan sha iska kaɗan. Za ki gan shi ya yi ruwa-ruwa. Kin gan shi ko? Yawwa, kin gan shi? To sai ki ɗan bar shi kaɗan. Daga nan sai uwar gida ta ije shi a gefe, sai ta ɗauko wannan ayaban da ta yayyamutsa shi, sai ta zuba shi a cikin blender, sai ta kawo siga ɗan kaɗan kamar rabin gwangwani sai ta zuba, sai ta kawo madaranta shi ma aƙalla gwangwani ɗaya na ruwa sai ta zuba, sai ta rufe, sannan kuma sai ta markaɗa shi a cikin wannan blender har sai ya zama ba wani guda-guda, ya zama tsallan ruwan shi. Sai ta kawo shi sai ta zuba a cikin wannan dafaffiyar sigan da ta dafa shi da fari. Kuna kallo tana tacewa. To uwar gida ta gama tacewa. Yauwa, so yanzu abin da ya kamata sai ta yaɗe kumfa-kumfan sai ta zubar. Ta yaɗe kumfa-kumfan nan ta zubar da shi. Idan ta yaɗe kumfa-kumfan nan ta zubar da shi, sa'an nan sai ta samu wannan carbon paper ɗin sai ta rufe shi. Idan ta rufe shi aƙalla ya samu kamar 'yan wasu mintuna, sai ta kawo wannan abun dafa-dafan sai ta ɗan zuba ruwa ya ɗan yi zafi, sa'an nan sai ta ɗauko wannan markaɗaɗɗiyar ayaban ta sai ta zuba, sai ta ɗaura aƙalla ya yi minti 20 zuwa 30. Sa'an nan sai ta buɗe shi. Idan ta buɗe shi za ta ga ya ɗan fara daskarewa. Uwar gida tana gani, sa'an nan sai ta ije shi aƙalla ya samu awa 2, sa'an nan sai ta ɗauko shi. Idan ta ɗauko shi sai ta ƙoƙarin kifa shi domin ta ga yadda zai kasance. Uwar gida, kin ga wannan da kike gani? Idan har kika ci kika ba mai gida ya ci, ina mai tabbatar miki ke da ƙarin kishiya har abada. Mu taimakawa mata mu mai da su 'yan gata, mu agazawa juna mu kora mutuwar aure.